Assalamu alaikum wa barkamu da sake saduwa cikin sabon shirin mu na Mr. Frog TV. A yau shirin mu zai tabo a yadda zaka yi royal icon, wato yadda zaka barkata application ɗinka ta yadda zaka jujjuya sa ko ina idan kana so. Amma kafin mu je zuwa ga darasin mu muna roƙon da idan kai samun zuwa ne a wannan tasha ta mai albarka, to da Allah ka daure kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye. Mun gode. Yadda zaka yi ka samu wannan application mai suna royal icon gashi a gaban mu. Zaka shiga Google Play Store ka rubuta royal icon application din zai fito sai kai downloading din shi kai install. Amma mu saboda mun riga mun install din shi kuma domin sauƙin samun shi zamu ajiye muku link a description. Mun gode. Mu je zuwa ga darasin mu. Application zai gudu ma fuska kamar haka, to karka damu da komai ka gani a nan, kawai direct ka je settings. Bayan ka je settings sai ka sa icon size yana small sai mu bashi haka nan. Bayan ka sa akwai float button irin wannan, idan kana son ka saka shi sai ka gashi nan, amma dama a tsaye yake nan sai mu kashe. Enable search wallpaper za mu bar shi haka nan, amma kuma background image ba ma so. To make it as center za ka taba. Bayan ka taba make it as center zai nuna kamar haka, sai ka danna rolling icon. Bayan ka danna rolling icon zai dawo da kai fuska kamar haka, sai ka taba home button. Bayan ka taba home zai kawo ka nan sai ka sa always. Bayan ka sa always to wannan application din gashi nan ya fara aiki. Kun ga yadda za ka yi rolling da icons ɗin ka ko ina ta gara mana kai kai. Gashi nan dai kamar yau gani haka, ko ta ina za ka yi juya app ɗinka kuma za ka yi next video ɗin wanda za mu ala shi ne yadda za ka yi take call, wato yadda za ka haɗa kiran ƙarya ko a gaban budurwarka ko a gaban 'yan uwanka.